Wata malamar tana cewa, na horar da rukunin wasu yara a ƙarshen zangon karatu domin su rera waka a gaban iyayensu mata a yayin da ake gabatar da bikin kammala karatun Dalibai. Bayan an yi musu horo da gwaje-gwaje sau da dama cikin tsari, sai ranar bikin ta iso aka fara gabatar da waƙar. Amma abin da ya ɓata wannan kyakkyawan shirin shine wata yarinya da ta daina rera waƙar tare da kawayenta, ta fara motsa hannuwanta, jikinta, yatsunta da fuskar cikin wani irin yanayi mai kama da barkwanci, har ta kusa rikita sauran 'yan matan saboda yadda take motsi. Malamar ta ce, na yi ƙoƙarin jan hankalinta ta gyara, amma abin ya ce tura. Na kai ƙarshen a matakin fushi sosai, har ina shirin janye ta da ƙarfi. Amma duk lokacin da na kusance ta, sai ta kauce min da sauri, tana ƙara tsananta abin da take yi, har dukkan masu kallo suka fara dariya cikin mamaki. Da na kalli fuskar shugabar makaranta, sai na ga gumi na keto mata saboda kunya, ta tashi daga kujerarta ta nufo ni kana cewa, lallai dole mu kori wannan yarinya mara kunya daga wannan makaranta. Amma abin da ya ƙara ba mu mamaki shine mahaifiyar wannan yarinya. Tun lokacin da ta fara hakan har zuwa ƙarshe tana tsaye tana tafa mata da hannu da ƙarfi, kamar tana ƙara ƙarfafa mata gwiwa akan abin da take yi. Da aka gama waƙar, sai mahaifiyar ta yi hanzari ta shiga da'irar ta kama hannunta, ta rungume ta a jikinta. Sai na matsa kusa da yarinyar na ce mata, me yasa ba ki rera waƙa tare da kawayenki ba, sai ki riƙa yin wannan motsin mai ban haushi? Sai yarinyar ta ce, saboda mahaifiyarta tana nan. Na yi mamakin jin wannan maganar nata, amma sai yarinyar ta ƙara da cewa, mahaifiyarta ba ta ji kuma ba ta magana, don haka ne nake fassara mata waƙar da muke gabatarwa da yaron kurame domin ta fahimci kalmamin waƙar ta kuma yi farin ciki kamar sauran iyaye. Da na ji wannan bayani, sai na fashe da kuka, na rungume ta. Dukkan jama'ar da suke cikin dakin taro sai da suka zuba da hawaye bayan sun fahimci gaskiya. Amma abu mafi daɗi shine shugabar makarantar maimakon ta gore ta, sai ta karrama ta, ta ba ta lambar yabota, yarinya Abor Koyi. Suka fito tare da mahaifiyarta, tana daga kai cikin alfahari, tana tsalle da farin ciki saboda ta yi nasara wajen faranta zuciyar mahaifiyarta.